أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى جماعة الله يقام يورانا ثلاثة وترمضان ركانا قوما هجرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادي شكرا دبو دري حدو داربعين داوكو ya dace da watan Ibra na da kwana 12 shekaran aifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022 muna tare da suratul namli zamu tashi kan aya 13 sai dai jama'a hawa yau muna karful kadda yan uwaye wa'anda yake suna taimakawa saboda albarkan watan Ramadan wannan karatu ina leka gidan kowa wanda ke wurin aiki abin na kaiwa zuwa gare shi mace da ke gida tana aikace aikacin gida ita ma wannan karatu na kaiwa zuwa gare ta kai kuma da ka taimaka kuma kana samun ladanka wurin Allah sannan kana neman biyan bukatunka kuma a wurin Allah akan haka duk masu taimakawa muna roƙon Allah Allah ka biya bukatunsu Allah ka rufa musu asiri jama'a kowa ya kokari yayi irin nashi gurgudu saboda mu gudu tare sannan kuma musira tare kowa nayi ne saboda ranan komawan shi zuwa ga Allah in ahsantum ahsantum li anfusikum haka Allah yace in kai sakamakon bai komowa zuwa wurin kowa sai dai zuwa gare ka akan haka akwai namban da yake an ka ajiye duk wanda ke son ya taimaka jama'a akwai 0553 910 628 Alhaji Usman daga airport about wancan sati ya bada miliyan 10 jiya kuma ya bada miliyan 2 to Allah saka mai da alkhairi Allah ka rufa mai asiri duk masu taimakawa Allah ya biya bukatunku baki daya na'am qala ta'ala a'udzu billahi minash shaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan sadaqallahu alazim al'umma annabi muhammad Allah na muna bayanin babban annabi a cikin annabawan banu isra'il shine annabi musa alayhi salatu wassalam wanda Allah ya aike shi zuwa ga fir'auna Allah ya aike shi zuwa ga fir'auna da manyan manyan mu'jiza guda biyu amma ainihin mu'jizojin da Allah ya aike shi zuwa ga banu isra'ila gabadayansu mu'jizozi ne guda tara walaqad ataina musa tis'a ayatin bayyinat mu'jizozi ne daidaya guda tara na farko dai ga hannu wanda yake mun yi bayanin shi jiya idan ya saka hannun shi cikin rigan shi in ya fite shi hannun na walkiya sannan kuma ga sanda idan ya saka sandan sai ya zamo maciji sannan banda wannan akwai as-sinin shine shekaru na fari Allah ya jarwace su da shi don su yi imani amma ba su yi imani ba sannan na hudu akwai naqsun minas samarat akwai tawaya na diyan itace idan sun kai shuki ba su samu yanda yake suna so sannan banda wannan Allah ya ce akwai at-tufan akwai ambaliyan ruwa wanda yake yazo ya gamba garin don su yi imani ba su yi imani ba sannan akwai jarad akwai fari
sun zo sun dame su gari don su yi imani ba su yi imani ba sannan akwai kummal shine kwarkwata ya dame su don su yi imani ba su yi imani ba sannan akwai dafada akwai kwardi wanga duka don su yi imani ba su yi imani ba sannan waddam sa'annan ga jini idan mutun zai dibi ruwa ya sha duka she ga ya zama jini wanga duka Allah yayi musu ne don su yi imani amma idan sun kaga irin haka she fikira annabi Musa su ce ud'u lana rabbak karo kan mana ubangijinka ya yaye muna wanga bala'i idan ya yaye muna mun yi imani bayan Allah ya yaye musu kuma sai ga sun koma kuma suna cikin kafircin su to shine Allah ke sanya muna bayani yace falamma ja'atuhum ayatuna mubsirata lokacin da ayoyin mu ta zo musu mutanen annabi Musa kenan mubsiratan tana nan fili kowa na ganin lalle wannan ba kariya bane sannan wannan ba sihiri bane sannan wannan ba dabo dabo bane amma tare da haka qalu hadha sihrun mubin kace wannan sihiri ne filin wuri ba don sulu koyi ba saboda annabi Musa sun san yarantakan shi sun san uban shi sun san uban shi ka'ida kenan na rayuwa idan mutun ya san ka ya san yarantakanka in ka zama wani abu sai ya tabbatar da abinda Allah ya baka ana fahimta ko a ce mu da mun shi mun ka tashi a ce mu da baban shi ne a ce yoshe yoshin shi muna ganin shi na yawo nan ga mun ga yarantakan shi haka rayuwa yake haka nan manyan Quraishawa sun kai game da mai gidana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau muna ba da labarin ga dukkan su suna cikin wutan jahannama sai ɗan kadan waɗanda yake Allah ya so su sun kai imani da annabi mu annabi Muhammad to shi ka'idar mutane manyan gari ba su yin imani manyan gari ɗan wuta ne so shi kaji yara ke ce inna atana sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila rabbana atihim difaini min al'azabi wal anhum lanan kabira Allah mun bi manya ne shi gabanni su sun ka kai mu sun ka baro so shi halin mutane kenan nam kala ta'ala وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا نعم فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وانغا آية نا كرنت دمو چيوا حالم متن يسان كريا أما زوجيا متن بيسان كريا با زوجيا متن ياسان غسكيا ياسان واني يافين أما حالي شكيسان يكريا تد أبي shin Allah ce wajahadu biha sun yi musu mujizozin da annabi Musa ya zo da shi ba don sulkun yi ba zulman saboda zalunci wa uluwan da ketar iyaka girman kai wastaiqanata anfusuhum amma zuciyansu ta tabbatar da cewa abinda annabi Musa ya zo da shi na gaskiya ne jama'an nan ya fahimta ko wajahadu biha sun yi musu shi halin su kenan yayi musu gaskiya ba don sulukan ba zulman wa uluwan maf'ulun li ajali kenan saboda zalunci sa'annan kuma saboda girman kai amma wastaiqanatha anfusuhum amma zuciyansu ya tabbatar da gaskiya Allah ya ce da sun kai haka nan fanzur kaifa kana akibatul mufsidin ka duba yanda karshen mabarnata ya kasance karshen su shine halaka ayan da ke cikin suratul yunus wa qala musa rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azabal alim wanga addu'a ya fito bakin annabi Musa ne yace ya ubangiji kai ka ba annabi Musa da mutanen shi kai ka ba su sarauta kai ka ba su arziki Allah ka ba su ne don su gode maka amma karshe suna batar da mutane da shi ne ya ubangiji itmis ala amwalihim Allah ka shafi arzikin su
wasjud ala qulubihim, Allah kesanan tazuciyan kesasi imani hatta yarau al'azab al'alim, Allah kaka ba su daman yin imani ma shi in sun ga azaba, saboda idan su ga azaba suka ce sun imani na san Allah ba ka karba. Annabi Musa na addu'a, Annabi Hawwa na cewa amin, Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, Musa da Haruna na karbi addu'anku, an karbi addu'anku, fastaqima amma ku daidaita ku tsaya kan gaskiya, wala tattabi'anni sabiyal ladina la ya'lamun, kada ku bi hanyar jahilai wanda ba su san abin da suke ciki ba. Annabi Musa na addu'a, Annabi Hawwa na addu'a, amma kafin bukatun su biya shekara 40, Annabin Allah fa yayi addu'a kafin bukatun shi biya shekara 40. To kaifa ashe shi ka ba kanka hankuri, balle ma mai gidana Annabi Muhammad yace in dai ka daga hannun kanga yayi wuya ka sauko da shi, Allah bai karbi ba. Amma Allah na iya jinkirta abin ya baka shi lokacin da yake yafi dacewa da kai. Bayan haka shi Allah ya ce wajawadna bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Bayan haka, bayan Allah ya karbi addu'an Annabi Musa da Annabi Haruna bayan shekara 40, sa'annan Allah ya ce wa Annabi Musa da kai da wanda suka iman da kai duka baki da ya kubar wannan kasa. Lokacin Fir'auna ya bi su, lokacin da ya bi su halaka ya kai ga Fir'auna, hatta idza adraka wal gharq, lokacin da Fir'auna ya ga halaka ya ga mutuwa cikin ruwa, qala shayce amantu, na imani yanzu ne, amantu na imani, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, kuma na tabbata babu wanda yake ya cancanci bauta sai dai sarkin nan da banu isra'ila sun kai imani da shi, wa ana minal muslimin, kuma ni ma yanzu ina cikin musulmai. Allah ya ce al an wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sai yanzu zaka yi imani bayan kai barna. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. To shi Fir'auna yayi imani lokacin da imani ba zai yi mai amfani ba, Allah kuma bai karbi wannan imani ba. Yau Fir'auna muna magana ga Fir'auna yana cikin wuta, ba abin da Fir'auna bai yi ba. Fir'auna da Annabi Musa sai Allah, Fir'auna yana gidan sarautan shi ya fada abin da ya ga dama, after da magana aje a faɗi wa Annabi Musa, Annabi Musa shi mai irin nashi, wa qala fir'aunu zaruni aqtul musa wal yadu rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil awd al fasad. Fir'aunu yana gidan sarautan shi, in abin ya cigo shi sai ce ku rabu da ni mana, ku bar bani shawaran banza, ku bar ni in kashe fir'aun, kashe Musa, ya kira ubangijin shi namu da shi mu yaki. Me yasa yace inni akhafu an yubaddila dinakum, addinin ku na kakannin ga muka yi wasa, Musa ya lalatar da wannan addini fa, aw an yuzhira fil awd al fasad, ko ko yayi barna a cikin duniya fa, so shi ni gaskiya nake fare muku. Annabi Musa kuma magana ya kai wurin shi ce wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Allah ka kare mu gabarin sharrin wanda bai imani da ranar lahira ba. Ana fahimta ko? Shi a zo kuma a fada Fir'auna, Fir'auna kuma shi ya yi fushi. To haka ke faruwa har wani cikin waɗanda yake sun imani da Annabi Musa amma suna tare da Fir'auna, Allah ya ba shi iko ya fai da Fir'auna gaskiya. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kaziban fa alayya kazibu wa in yaku sadikan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum innallaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Ya ku mutanina, don shi za ku kashe wanda yake yace ba ku washe Allah ne? Wallahi Musa hankali fa, in muka yi wasa mun halaka, saboda in kariya ya zo muna da shi ya kare kan shi, in kuma gaskiya ya zo muna da shi in ba mu yi imani ba mun halaka, saboda Allah bai son dukkan wani mabarnaci wanda yake makaryaci. Sa'annan sai ce ya qaum
لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا يا قوم تنينا سروت عليه أنكم يكي abinda kun ga dama kuke yi amma idan azaban Allah ya zo muna wa zai taimake mu lokacin shi Fir'auna yace ma uriikum illa ma ara wa ma ahdiikum illa sabila rashad na san abinda ba ku sani ba fa ina ba ku shawara ne mai kyau fa Musa fa ya kai ku ya baro haka nan da yake ta musu nasiha har ya kare yace musu ya qaumi Mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani li akfura billahi wa ushrika bima laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ wanga cikin mutanen fir'auna kenan fa da imani fa yace ya ku mutane na don me yasa nake kiran ku zuwa ga abin da zai sirar da ni ya sirar da ku ku kuma kuna kiran zuwa ga halaka eh kishi kar yace musu wallahi tallahi fasatazkuruna ma aqulu lakum abin da nake fadiye muku ga warana kun tuna amma wa ufawwidu amri ila Allah ni ne na doki al'amari ya duka na sa hannun Allah yanzu bai zama labari ba yau ina fir'auna eh fir'auna na wuta annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab Allah yace haka nan ake nuna musu wuta safiya da maraki a cikin kabarin su ranan tashin alkiyama a cikin ga wutan gaba daya to saboda shi in kai ma in ka ce kai kunnin uwan shego baka jin magana akwai ranan da yake zaka yi da ka sani fir'auna ne gashi yanzu ya zama filmadi ya zama past tense muna bada labarin shi mutanen kirki ko muna bada labarin su suna aljanna ɗan banza ko muna bada labarin su suna me suna wuta ni da kai kuma ya zamu kare ya kamata mu sa hankali so shi fir'auna da mutanen shi yanda sun ka kare kenan Allah ya halakar da su na'am qala ta'ala ولقد آتينا داود وسليمان علما نعم وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين ينزو الذي بام لابارن كسا أنبا وقدابي بابا ددا كاون دا يقاجئ بنشي amma a cikin alkhairi amma an ka gaje uban ka cikin shari to sunan ka wayo wayo kissan annabi dauda da annabi sulaiman annabi dauda alayhi salatu wassalam jika ne na yahuza yahuza kuma diyan annabi yakubu ne yakubu kuma diyan annabi ishaq ne Ishaq kuma diyan annabi Ibrahim ne kaga ashe zuriyatan baduha min ba'd shi annabi Dawud alaihi salatu wassalam lokacin shi ne an ka samu wani kumuzge bai jin magana ana ce mai Jaluta shine wanda Allah ya taimaka mai ya kashe Jaluta fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jalut Annabi Dawud shine wanda yake Allah ya taimaka mai ya kashe Jalut amma lokacin ba annabin Allah bane yana samarin shi matashin shi an kaje yake Allah ya bashi sa'a ya kashe annabi ya kashe Jaluta to shi annabi Dawud shi ya aifi annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam annabi Dawud yana da yara kusan 19 duka kuma maza ne amma babu wanda yake ya gade shi a wurin ilimi da annabci shedewa shi annabi Sulaiman wanda ke nuna maka cewa an ce ya gade shi nan karin magana ne don ba yanda za a fadi shede a ce ya gade shi amma ba gado kaman yanda ake gadon kudi bane inda yanda ake gadon kudi ne yanwayen na aida an cuce su ko da ba cuce su ba da an cuce su ana fahimta ko amma ganin dama Allah ne Allah na ba wanda ya ga dama saboda shi
wannan kafa maka dalili yana cewa wai wawaruta Sulaimanu Dawud annabi Sulaimanu ya gade annabi Dawuda don me yasa diyan manzon Allah Fatima ba za ta gade babanta ba annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari da Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nanu ma'shawal anbiya la nuras ma taraknahu sadaka mutarun annabawa gaba da tun lokacin annabi Adam har zuwa ga annabi Isa har zuwa ga ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a gadon dukiyan mu kudi ba a gadon abinda mun ka bar shi sadaka ne ba a doka a ce za a raba shi kaman yanda ake raba gado sakanin yara wanga yake banci annabawan Allah ne kawai amma sauran mutanen duniya gaba daya ana raba gadon su wanga yanda Allah ke so kenan to shine Allah ke cewa walakad ataina dauda wa sulaimana ilma wallahi hakika Allah zai magana rantsuwa wallahi hakika mun ba annabi dauda da danshi sulaimana mun ba su ilimi idan Allah ya ce ya bayar ka san akwai kenan ko eh kaman mutun ne kana gida kawai shi ana ganin kaman wani mai kudi ne she shi ma ka zo kace mai wani kana da kudi she ce wani shine mai kudi fa ka san tunda dai kun tabbatar da kudin shi she guda muku wani ka san kaman mai shi da mai kenan yana da shi kenan ana fahimta ko so shi in dai Allah ya ce ya ba su ilimi ashe me ashe Allah ya ba su ilimi to akwai ilimi sa'annan kuma ga annabci wayannan guda biyun nan wa qala she sun kace da annabi Dawuda da annabi Sulaimana su biyun nan sun kace wa qala tasniya kenan su biyun sun kace alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda yake ya fifita mu akan mafi yawan bayin shi mu'minai ya ga dama ya ba mu annabci ya ga dama ya ba mu ilimi ganin daman Allah ne in kaga wani ya zama mai kudi to ganin daman Allah ne in kaga wani ya zama mai ilimi ganin daman Allah ne ba kai abinda kake so shi Allah ke yi ba abinda shi Allah ke so shi Allah ke yi sa'annan kalman ga alhamdulillah da yake ya farin ga shine kalmatu kulli shakir duk wanda zai gode wa Allah shi dai yace alhamdulillah haka musuluncin mu ya karantar da mu idan ka duba cikin alqur'ani haka zaka gani annabi ibrahim alayhi salatu wassalam ya kai kusan shekara dari Allah bai bashi diya ba wurin shekara dari nan sa'annan Allah ya bashi diya kasa inda ya karfin jima'i ne bai da shi ko she ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibri isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'ud du'a nagode wa Allah da yake ya bani kyauta ya bani kyautan annabi isma'ila da annabi ishaq abin ban mamaki fawo ya kai wurin shekara dari sa'annan ya samu annabi isma'il ya samu kuma shekara dari da goma sha biyu sa'annan Allah ya bashi kuma ishaq sakanin annabi isma'il da annabi ishaq akwai shekara goma sha biyu wake kun ga aiki in ba Allah ba so she ce nagode wa Allah sa'annan ɗan gidan aljanna idan an ka ce muna ga kufufin mu na gidan aljanna mu shiga alhamdulillahi allazi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah mun gode wa Allah da yake ya taimaka muna har muka yi muka yi aikin da yake za mu shiga gidan aljanna idan mun ka shiga gidan aljanna kuma yani dawahum fiya subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru dawahum an alhamdulillahi rabbil alamin malaiku don kansu idan an kai hisabi an ka ce mu shiga aljanna mun ka shiga aka ce su kuma su shiga wuta sun ka shiga she ga malaiku sun zo sun yi sawu sawu su ma su gode wa Allah wa tabal malaikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin so shi kalman alhamdulillah duk wanda yake zai gode wa Allah sai dai ya ce alhamdulillah Allah kenan sa'annan wanda yake ya maka alkhairi kuma mai gidan mu annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yashkur an-nasa la yashkur Allah, wanda bai gode da mutum to bai gode wa Allah. Ana fahimta ko? Kai da zaka bayar in kai min alkhairi ba kana jiran ne in gode maka bane. Ana fahimta ko? Amma she manzo Allah ya ce kai da aka maka alkhairin kai ka gode. Ana fahimta ko? Kai da ka bayar baka ce ah duk jiya ma na bayo wa na bashi kudi kaza fawo har yanzu ban ya ce komai ba. Ana fahimta kaman abin bai so ne mai ido bane kai ba naka bane. Innama nutaimakum la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mu ba muna jiran she kun gode mun bane, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'uhum bi fad'u Allah lahum hatta taraw annakum kad kafatumu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake ya maka wani alkhairi to kai kokari kai sakayya kai tukuici wanda manya ke ci wa tukuici saboda shi in kaga an baka wani alkhairi ko an aika maka yaro an baka bashi komai ba ma wasili je kai maka me ka ba yaro an baka bashi koyi ba mata tambaya da ka kai me yace wallahi yayi addu'a she ga ita addu'an nan yafi mata me yafi kwantar mata da hankali saboda abinda aka baka dan ya so ne maka ido. To shi manzo Allah yake duk wanda yake ya maka wani alkhairi kai mai tukuici. Tukuicin nan shine addu'a. Kai addu'a har kai da kanka hankalinka ya kwanta, shi ma in yaji an mai addu'a hankalin shi me hankalin shi ya kwanta. To ashe alkhairi kai ne ya kamata yaje. Yaje wurin wanda yake in ya maka addu'a Allah yayi me kenan? Ya karbi. Dai yaje da kudi. Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus-Sunnah wal Jama'ah, dai yaje da kudi, masallaci ana fi sabilillah. She Ahmad ibn Hanbal shi ma she fi da tensidi masala she shi ma ya bayar. Yanzu babban kudin mu duka nawa ne? Ba 200 ba. Wani na cikin masallaci da yaga Ahmad ibn Hanbal ya fi da tensidi ya bayar zuwa an yi wacan she ta ko she zo ruwan da ke kirban taimako she ya kawo 200 ganasi babban kudi kenan ba. Sai yace ina bukatan canji, ina son ka sa min cikin fi sabilillah amma ka ba ni canjin tensidi kawai. So shi 290 na duka zambe ya zama fi sabilillah. Da zai fite mai shece ya hankuri ina wanda imam ya sanna, ina wanda imam ya sanna shi ce gashi nan shi karbi saboda ya nemi albarkar shi. Ka karanta cikin fiqhul wadi, Allah ka sa mu dace. So shi ana neman albarka ruwan masu menene? Masa albarka ne. Albarakatu ma akabirku. Albarka na wurin masu albarka. Rayuwa kenan fawo. Saboda shi ka ringa yin aikin alkhairi, sa'annan idan Allah ya ba ku maka gode wa Allah. So shi cewa alhamdulillah godiya ne na Allah amma na halishi. Abinda Allah ya baka nan in ka juya shi ka sa shi inda Allah ya ce ka yi to ka gode wa Allah sau biyu kenan. Kai wanda yake so sosai kenan. Ana fahimta ko? Amma fa ammal insan idza mubtalahu rabbu fa akrama wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mubtala fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahana. Allah ce kalla bal la tukrimuna al yatim. Da an baka wallahi shekaran gari alhamdulillah ana wahalan gari ni man gani ba ka taima kama wanda bai da shi. Afdalus sadaqa judul wakil, afdalus sadaqa sadaqatun fi ramadan. Lokacin nan kai sadaka ma kai darajanka da bani fawo don mutane na cikin kuwa ana cikin masasi. Manzo Allah ce afdalus sadaka juhdul mukil fi yin sadaka. Lokacin da aka ce babu shi kai kai sadakan da yafi kenan, shi manzo Allah ya sake cewa kuma afdalus sadaka sadaqatun fi ramadan fi yin sadaka sadaka cikin watan ramadan. Shi dai in kai cikin ramadan nan kai ka samu nawa kenan? Don ana cikin wahala ko kuma kai shi cikin me cikin watan ramadan. La tata'akharu fa yu'akhirukum Allah. Kada ku saura bai balle Allah ya barku baya. Saboda shi gashi nan sun gode wa Allah. Muje mai Allah ce na wa waritha Sulaymanu Daud wa qala ya ayyuhan nasu 'allimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Naam. Al-fadlul mubin wa warisa Sulaymanu Dawuda warisa filu madi Sulaymanu fa'ilul marfu ko
داود مفعول به إيه منصوب وعلامة نصبه الفتاة الظاهرة في آخره النبي سليمان يا جاد أبينش النبي داود ورين علمي سأنند النبي أنا فهمتك الله يا باش علمي سأنكما الله يا باش النبي وقال النبي سليمان يقوم تانندك راي تردني علمنا منطق الطير الله يا بامو كومي saboda daga cikin abin da Allah ya bamu ulimuna an sanar da mu mantiqat tayri magana na sunsu an kewance sunsu saboda a cikin sojojin annabi Sulaiman akwai sunsu in ba haka nan ba ko me ke magana annabi Sulaiman yana me yana ji ana fahimta ko in ji me annubuwatul anbiya yace wai annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ina zamne gidan sarautan shi sai yaga sun saye guda biyu suna nan sama suna fito pi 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 shi annabi sai mana shi bashe dariya shi yake ku kawo min su shi aka kawo namuje namiji ne shi yake fadi abin da yake fadi wannan me yake fadiwa shi yake washi bi fadi ko yin ba shi yake a an baka in kai wasa na fifid da maka gashin abin gangankan fufugenka na fifid da shi ka fadi abin da ka fadi ke wallahi to gaskiya ne abin da na fadi shine nace na ganta ne nake neman ta shi naga tana min wani falisa to shi nace ko mai take so na yi mata ko gidan salawatan ga mata take so a gusar da shi ma na gusar da shi ko gidan salawatan annabi sai mana take so a gusar da shi shi ya gusar da shi kaji ko ka san wanga ya kai inda ya kai ko shi annabi sai wanda ke ka iya shi ce ala tadri anna kullu khatibin kaza ko ka ban je kaman dun mene mai ci shan ya gama da karya sun suke na fawo to wanga duka idan sun kai magana annabi Sulaiman yana me yana ji wanga kyauta ne Allah ya ba annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yace wa utina min kulli shay kama ayama wa utina min kulli shay Allah ya ba mu dukkan komai wa li Sulaiman ar-riha guduwa shahr wa rawaha shahr Allah ya ba shi iska daga da safe zuwa sha biyu iska in yayi haka in yayi gudu tafiyan wata guda yake daga safe kuma daga da rana kuma in kuma iska kuma in ya jajikin shi hakan ga to tafiyan wata guda kuma saboda shi annabi Sulaiman in ya tashi hakan ga da safe ina son yayi tafiyan wata biyu rana da yake yi iska kai tafiya da shi Allah ce wa utina min kulli shay sannan wa minash shayatin akwai shaytanai kuma shune aljannai man ya'maluna lahu akwai wa'anda yake suna mai aiki eh suna mai maharib wa tamasil wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyat imalu ala dauda shukra duk abin da yake bukata suna mai maharib masallaci suna mai tamasil lokacin mutum mutuni ba haramu bane a zamanin su suna yin mutum mutuni wajifanin sannan akusa manyan manyan kanshi wanda yake in za a yi taro irin manyan manyan kansu nan nan duka suna mai wa qudurur rasiyat manyan manyan tukane tukunya kenan duka suna yi ana fahimta ko eh tukunya tukunyan da ake yi wanda ake yi nan gadan gannan tukunya shine kidir nan yace qudur jami ne wa qudur rasiyat eh manyan manyan tukane duka suna mai aljanna ke yi wannan fawo Allah yake falamma qadaina alayhi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabatul ardi ta'kul min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinn allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin amma tarilaka wa'annan aljannan duka ba san gaibi ba idan annabi Sulaiman yake sai abu in suka yi suka kare in bai ce su bari ba she su rusar da shi she fi sabo kuma ba su iya su zo gaban shi she in ya ba su izini har ya mutu ma ba san kamar ya mutu ba Allah ce inda aljannai sun san gaibi sun so suna wanga wahala da ba su wanga wahala to wanga Allah ya ce wa utina min kulli shay dukkan komai Allah ya ba mu yaga cikin abin da Allah ya ba annabi Sulaiman kamar da yake ya zo cikin musnad Imam Ahmad
hadis Abu Hurairah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace annabi Dawud baban annabi Sulaiman me kishi ne sosai in zai fita gidan shi ana kukulle gidan ne matan shi kawai ke cikin gida sai in yazo sa'annan abu ne bakin kofar gidan sai wata rana ya fita ana nan matan ya an kai sai ga wani mutum cikin gidan ba sun inda mutumin ya biyo shi cikin gidan ba ba su su mai magana kuma suna tare matan na ce ba junan su yau dai mun ga kunya saboda ba mu san yanda aka yi wanga bawon Allah ya shigo mu ne cikin gida ba sai dai mu jira annabi mai gidan yazo annabi Dawud alaihi salatu wassalam amma yau ga dai mun ga bin da ba mu so domin bai yadda ya an kai wani ya shigo mu ne cikin gida bai yadda mu ci ba mu san da an kai ba ana nan mana shi ga annabi Dawud yazo da annabi Dawud yazo ina budi baki kofar gidan shi madan ga mutun cikin mai gida sakiyan gida she ce man anta she ce ana allazi la yahabu ana allazi la yahabu almuluk ni ne wanda yake bi tsoron sarakai wala yumnu min alhaji sa'annan ba iya tare shi kuma shiga inda ya kamata ya shiga she annabi Dawud yace idan anta malakul maut shi dai kai malaikan mutuwa ne yace eh ni malaikan mutuwa ne yace to na san wuri na an kazo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace matan shi na kallon shi shi ya zamna bakin kofin gida aka karbe ran shi an ka tafi inda ya mutu kenan annabi Dawud alaihi salatu wasalam dan shi kuma nan bai san da zama ba an ka zo aka ba shi labari da ya shigo mallam ya ga ga inda baban shi yake shi ya kirawo sunsaye yake to ku zo ku yi da babana lema har garin Allah ya waye wanga shine annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam shi ke wa utina min kulli shay Allah ya ba mu dukkan abin da yake muna bukata duka baki daya yace inna hadha lahu al-fadlul mubin lalle wanga wallahi kyautane wanda yake fili wanda yake Allah ya ba mu inna hadha lahu al-fadlul mubin ba kowa Allah yake bashi ba wanda Allah ya ga dama shi yake ba na'am qala ta'ala wa hushira li sulayman junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayri fahum yuz'un na'am hatta idha ataw ala wadin naml qalat namla قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون الله أكبر فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين قصوجي نا النبي سليمان عليه الصلاة والسلام أقوي الجنة سأنكما أقوي متاني ga kuma sun saye to shin in annabi Sulaiman in zai yi tafiya sarki kenan in zai fito ga mutane ga aljannai ga sun saye zai tafiya da su shine Allah yake wa hushira li Sulaiman junudu an tara wa annabi Sulaiman sojojin shi zai yi tafiya sojojin nan min aljinni a cikin su akwai aljannai sa'annan wal insi sa'annan kuma akwai mutane wat tayri sa'annan kuma akwai sunsaye Allah yake fawun su wa'en ga duka baki daya yu zaun an tara su ri guda ne suke tafiya wani bai karkata gabarin hanyar da anka ajiye mai aljanni bai yi rigima ya shiga hanya na mutum mutum kuma bai yi rigima ya shiga me hanya na aljanni kowa na bin hanyar shi da anka ce shi ya bi ne za a yi wannan tafiya
Allah ce bayan an fita ana wannan tafiya hatta idza atau ala wadin namli hal lokacin da sun ka kai zaza na tururuwa shine rafi inda yake akwai tururuwa daiwa a wurin a cikin kasan sham cikin tafin da yake nayi qalat namlatu sai wata tururuwa a cikin su an ce ita ke sarauniyan sai ta ce ya ayyuhan namlu ya ku taron tururuwa udkhulu masakinakum ku shiga gidajenku la yahtimannakum sulaiman wa junudu saboda kada annabi sulaiman da rundunan shi su zo su tattake ku kakkarya ku wa hum la yash'urun alhalim basani ba inji imam muqatil yace waye ta fada haka nan akwai mail uku tsakanin su da annabi sulaiman shi iska ya doke maganan yaje ba annabi sulaiman yana ji na fata basama dahikan min qawliha sai yayi mumushi har yayi dariya fata basama dahikan sai yayi mumushi halin kasancewan shi yana mai dariya idan aka ce tabassum kowa ya riga ya sani aka ce dahiki kuma asalin dariya shine mutum ka bude bakinka har aga akorinka so shi akwai dahikatul rasul malami akwai malamul kadana dahikatul rasul inda manzo Allah ya dariya ma duka an sani ba wani annabin da an kasan tarihin shi kamar annabi Muhammad daidai dariyan shi inda yayi dariya duka an san nan manzo Allah yayi dariya nan yayi dariya nan yayi dariya nan yayi dariya sallallahu alaihi wasallam komin shi an riga an sani tarihin shi cikakke kace wa manzo Allah bai da wani tarihi duk wanda suke magana duk kariya suke yi saban kariya suke yi su Buhari kariya suke yi wane ne kariya yake yi sai a bar shi mutane kuma sai a kyale shi ana kallon shi inda wani ne wanda aka riya da yanzu an fara zagin shi ya subhanallah fatabassama dahikan min qawliha shi yayi murmushi yana mai dariya daga maganan ta fadi wa qala shi yace annabi sai mana yace rabbi ya ubangijina auzi'ni alhimni ka taimaka min auzi'ni ka cusa min an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya yanda zan iya in gode maka da niman da yake kai min wa ala walidayya da kuma irin niman da yake kai wa iyaye na guda biyu wa an a'mala salihan tarda Allah ka taimaka min kuma in yi aiki na kware wanda yake zai burge ka wa dakhalni bi rahmatika fi ibadika salihin sannan Allah ka shigar da ni fi ibadika salihin ka shigar da ni a cikin bayinka na kware bi rahmatika amma da rahmanka wanga shine magana na annabi sulaimana kalmar namla tururuwa yani in ka ce annaml shine tururuwa da yawa in ka ce namlatun kuma shine me guda wanda muka ce mai malumin lugha na ce mai ismul jinsil jam'i wa huwa ma yufarraku baina mufradihi wa jam'ihi bi ta'ul marbut shine abin da yake yana gwada bambanci tsakanin mufrad da jam'i da ta'u in ka ce baidatun kwai in ka ce baidun kwai da yawa kwai da yawa yake faɗi wa cikin Hausa ku taimaka min eh kwai akwai masha Allah ga Hausa dai yau na mala eh kwai bi da jami'i kenan ko cikin Hausa mala masha Allah amma an ka ce baidatun da ta'un kwai guda kenan an ka ce baidu to kwai da yawa kenan an ka ce bakaratun saniya kenan an ka ce bakarun shanu ko shanaye ne mala ba ce shanu shanaye ko shanu an ka ce bakaratun sadaya an ka ce bakaru shanu da yawa baga marban su shine me ana fahimta ko to shi namlanga tururuwa shine dabban da yake cikin kanana in ka duwa kuma gafara in kana kullawa da kudama shi ga kudama suna aure in kana kallo ko alwa ko amma su ga su wasu aure ana fahimta ko ba su aure to shi ba su kusancin junansu da yake nan sa'annan na biyu akwai abin da ke fita cikin jikin su da ya fita ya riga ya fara kasa yanzu ga shi da kanshi yake kanke shi kanshi so shi malum ma sun ce wai duk abin da ke kai duka kai mai baidu in ya fito abin da ya fito jikin shi mai shi mai baidu amma na shi kawai ake ce mai baizu baizu ba on da ya inda za shi kawai ake ce mai haka nan baizu saboda ba kwai ne yanda ka sani ba don mafi yawancin kwai shi an kusanci mai shi an kusanci juna ana fahimta ko tururuwa kenan tururuwa
yana cikin dabbobi guda uku wanda yake suna aje abincin gobe. Na farko mutum ko zai aje abincin gobe, sannan da bira waga ya aje abincin gobe ya baka barna ya boye. To na uku shine me? Shine tururuwa. Ana fahimta ko? Wanga shi ma yanda yake kenan. Sa'annan banda wannan ya zo cikin shubul iman na Imam al-Baihaqi cewa Adi ibn Hatim al-Ta'i kusa da su akwai tururuwa suna dewa. To shi kowar rana duka yana samun fanu yana zuba musu. Ya kake zuba musu? Ce ai su ma makwabtan mu ne. To shi suna da hakkin me makwabtaka. Sai ya zo ya lura idan ka ce yawmu Ashura in ya zuba musu ba su cin abinci shi da dare. Su ma sai ne kenan. Tururuwa kenan. Wanda musunci ya hana a kashe su. Sannan banda wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wai Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam an zo an yi farji lokacin shi an kaje za su yi sallah su roki Allah Allah ya ba su ruwa. Da Annabi Sulaiman da yake na jin maganar kowane dabba sheje ya fito mala sheje iske ga tururuwa malan ta kwanta sun ko kwanta sun daga kafafuwansu daga sama suna farji wa Allah. Da ya gansu na she yake da mutanen shi ya ko mutane na mu koma Allah zai shayar da mu albarkacin wayan ga suna fadiwa Allah Allah ya biya bukatu. To wanga shine tururuwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taba cewa Allah ya Allah ya mutum guda in yayi laifi shi a halaka da mutanen kasan gaba da sai Allah ya ce ban yanda nake so kenan ba kai ka tambaye ni abin da nake so ni. Shi Allah ya jarumci Annabi Sulaiman wai Annabi Musa shi ya ga tabna karkashin wani itace cikin tururuwa guda shi ta me shi ta cije shi ta cije shi shi war aka yanka itace wurin duka aka yi me aka rusar da shi. Shi Allah ya ce Musa me kenan kai kai nan me yasa tururuwa guda ta cije ka baka bar an kama tururuwa guda ba ka kama dukkan su duka ka halakar da su. Yace to haka rayuwa yake. Shi Allah na yin abin da yake ya ga dama ne. To tururuwa tana da ire-iren wayanga ababa wanda yake malumma sun san da zaman su. To saboda shi ba wai ana neman albarkan su bane balle a ce wai ana zuwa ana ba su me ana ba su sadaka da wasu ababa in dai suna kusa dai kaman tantabaru ne in suna gida su ma ana iya me su ma ana iya a ba su abinci amma ba lalle lalle shi in an ba su abinci ba. Sa'annan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam kaman da yake ya zo cikin habar an ce wai da ya kai wurin lokacin da ita ainihin sarauniyar su tace musu kowa ya shiga gida kada Annabi Sulaiman ya zo ya tattake ku alhalin bai sani ba. Da ya kai wurin she ce mata ya ke shugaban tururuwa don shi kin fari mu yan wayanki ne su shiga cikin gida saboda tsoron zalunci na ko. Shi tace ha sha wa kalla ya za ka zalunce mu ba ka iya ka zalunce mu ai don ba halinka ne zalunci ba amma da yake su ma wani halitta ne kada su ga irin sarautan da Allah ya baka hasada ya shiga cikin zuciyar shi yace kowa ya shiga gidan shi. Jama'a kuna fahimta na ko? Saboda kada hasada ya me ya shiga cikin zuciyar su saboda sun ga kamar su ma wani halitta ne suna bautan Allah amma ba su so suna cikin kasa. Sannan duba wangan ga duba irin sarautan da yake yana ciki ga mutane ga aljannai ga sunsaye ga menene duka baki da ya yace tace saboda shine nace kowa ya shiga cikin gidan shi. Na'am qala ta'ala wa tafaqqada tayra fa qala ma li la ara al huda huda am kana min al ghaibin. Na'am law adzibannahu adzaban shadidan aw la adbahannahu aw la adbahannahu aw la yatiyanni bisultanin mubin. Wa tafaqqada at-tayra ay wa tafaqqada Sulaimanu at-tayra wa tafaqqada Sulaimanu
toira annabi sulaimana ya fito ina bibiyan sunsaye dake tare da shi maluma sun ce lokacin da yake ina bibiyan sunsaye shine ya fito ya kai wani wuri ne da yake akwai hudu hudu shine wanda ke nuna mai nan akwai ruwa nan akwai abu kaza nan akwai abu kaza sai bai gane shi ba shine bibiyan sunsaye don sunsaye na da yawa shine bibiyan su faqala sai yace maliya la ara la hudu huda ya meke faruwa da ni ne ban ganin hudu hudu am kana min al-ghaibin ko da ina cikin wanda yake sun fake ne sun bar mata rai sun rabu da ni ne ma suka shiga cikin wani shanin su eh wallahi law azibannahu azaban shadida wallahi in yayi wasa na kama shi na mai azaba azaba mai sanani azaba mai sanani maluma sun yi magana dewa an ce in ma akama hudu hudu sun su ne amma akwai wa'in sun sayin daban shi aje a saka shi cikin wa'inda yake ba yan wayen shi ba kaga ya zama mai me ya zama mai damuwa aula asbahanna ko ku a na mai azaba shine na bar a sa shi cikin gida a sa shi cikin kafas gidan sun su kenan ko aiwa a sa shi wurin yana nan wanda ke yawo inda ya ga dama duka yau a ce yana wuri guda ya zama damuwa aula asbahanna ko ku a in daga dama in fiffida mai fufuken shi kenan ko fukafukan shi duka in kakkabe mai fukafukan shi duka in ga yanda zai yi abinda zan mai kenan au la asbahanna ko kuwa in daga dama ma in yanka shi in huta kaga biyu kenan ko amma saboda adalci shi ce aula ya tiyanni bi sultanin mubin ko ku ya kawo min dalili mai karfi abinda yasa ban gane shi ba kaga in dai iya ya fade min maganar da yake zai kanna addani zai bar in fahimci ga abinda yasa ba shi nan magana yayi me ya kare ana fahimta ko ana cikin wanga magana shi Allah ya ce me lokaci ya kai to shikenan wata faqada tayra kenan za mu tashi kenan Allah ya so ya yarda to shi nan za mu aje karatu wata faqada tayra fa qala mali la ara la hudu huda am kana min al-ghaibin Allah karfa wani asiri Allah ka iya muna abin da yake ba mu iyawa jama'a wanda yake kuna waje kuna sauraron mu da yake ana katun da lokaci ne kar ka kaman ba kai inda kake son ka ji dadin maganan ba an kuma kase magana Allah sa mu dace Allah rufa mu asiri na'am Allah ya gafarta na'am Ana ba su. To su me zafi amfani da kudi? Me zafi da kudi? Abinci dai in aka ba su wannan ba komai bane. Saboda su ma halitta ne a cikin halittan Allah. Wannan ba komai bane. Amma a zo a ba su kudi kuma wannan kuma ya zama barna. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura kuma a lokacin da muke yara kuma muke kuna ta shikenan kai ma kai sunna kenan mallan ya ce wai lokacin da kike yara lokacin daga tudu suma in aka ba turorwa kudi shi a dan zazzaga ya a abin ganga ai da an ci yafin shi ai na kabari duka ai eto kabari duka an ci ai eh wannan in mutum shi bai sabin da yake ciki ba shi kai ka guda mai ka sabin da yake ciki shi ka sinti ka bai wannan ba komai bai don bai bukatun shi ya riga ya bayar sadaka kowa da irin kyautan da yake ba shi shi dabba ne ba yana zuwa kasuwa ya sai wani abu bane na'am bismillah Amin, amin, amin. Amin, tare da ku. Ina son sani cikin Ramadan muna tarawih ko kai shi mu yi al-qunut. Na'am. Dan ina son sani ya al-qunutun annabi. Ya subhanallah. Lakal sa'ata an azim. Yani fil haqiqa kamar yanda yake al-qunutun da yake ya tabbata bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bainal mazahib mazhabi shafi'iyya sanan da malikiyya al-qunut ne guda biyu wanda yake shahararre amma maluma sun ce bin da cewa ba iya ayi wani addu'a kuma daban to shi addu'a ake son mutun yayi amma yana da kyau a fara da na mai gidan mu annabi Muhammad inna allahumma hadina fiman hadaita wa afina
koku Allahumma inna nasta'inuka aha wa nastahdiko hazuwa kashi wanga shine addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ba ina jumawa bane ana fahimta ko aiwa mu dane nan ganga da yake muna yi saboda Allah kuma muna yi kuma saboda wani abu daban Allah dai yafi mu da mu duka baki da ya assalamu alaikum na'am ala tambaya na ne mutum ne ya mutu na'am ba uwa ba uba kuma bai aiko shi ne mata kawai ya bari galo ne ya za ka bari mata kawai ya bari ba uwa ba uba ke yan wayan aifuwa she araba guda hudu she ba ta guda sauran she ba yan wayan aifuwa magana ya kare na'am Allah sa mu dace a in akwai ai kai kace yan waye ai kai baka ce ni akwai ashika ba in akwai ashika so ne aula wa afdal wanda yake uwa da ya uba da in suna nan so za ba an ba sunan shi a nemo yan waye wanda yake uba da ya gama su na'am najin na'am eh za raba fuju ne fuju za raba shi a fadda guda ba matan uku shi so wannan family family nan akwai mata da maza sha ba lizzakara mislu hazil unsayin nan ba mace 1 million sha ba namiji 2 million amma arzikin dukka baki daya za raba shi fudni shi a ba matan shin nan guda saboda bi da diya ana fahimta ko aiwa to koi na Allah alaka na mace ne wai da dabi ka suka yi bashi suka gina gida yana ciki nashi na ciki amma ko suna ya ga yaya amma da kace ya mutu ya kare shi dangi su ka ko wai su ma ba su rabo su ciki cikin me cikin abin ne ai yanzu abin da kenan kawai babaton dangi bane sawawun ita ta ginawo ko shi kawai ya ginawo babatun gida babatun dangi bane in dai mutun ya riga ya mutu in yana da diya wa khasatan in akwai namiji ciki magana ya zo in akwai baban shi na cin gado in akwai umman shi muna cin gado ana fahimta ko sauran shi zama na yara saboda shine Allah ya riga ya muna bayanin cewa wa idha hadaw al qismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzukuhum min wa qul lahum qawlan ma'rufa tafin araba gado ga wani wani kani nane wani yaya nane wani dan wani ne wani kaza nane to tun kafin araba gado in dai mai shin nan mai kudi ne ya bar abu mai yawa sai a ce to wani kai ma daga naka kai ma ga naka kai ma ga naka sa'annan sauran shi ai me shi araba ana fahimta ko in wa'anda yake zafi gado in bali gaine sun balaga shin an shawara da su ana fahimta ko akwai kanin baban ku fa akwai wani fa akwai wani fa akwai wani fa akwai wani fa bai yi wa mu raba muku ba mu ba su wani ba me kuka ce ana fahimta ko aiwa to da mun ga ganin ai kaza in akwai shawara da za ba su shi ai me shi a ba su amma in yara ka ne ba su balaga ba to ku wanda yake za ku rika gadon su ku ya kamata ku san me ya kamata a ba yan wayan baba maganan kenan ina gina fahimta ko yana yiwa to malam yace wai yana yiwa yaran mata kare ne ɗan mata kawai ne ai mata kare ba su ba su cin gado duka ana fahimta ko yusikum wallahu fi auladikum lizzakari mislu hasil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nis to shi mata in su uku ne zuwa sama magana sha raba abin uku sha doki biyu a ba su sauran gudan shi a ba yin wayen baba da yake sun saura ana fahimta ko Allah sa mu dace na assalamu alaikum wa alaikum assalam sa'annan annabi yahya da annabi zakariya hadda ma annabi isa ba duk kaman lokaci guda suka yi rayu ana fahimta ko mai gidana ne kawai sallallahu alaihi wasallam bai gamuwa da wani insha Allah gari guda suke gari guda suke lokaci ne ga sauran duka baban nan nan mana baban nan nan sai dai baban ya mutu daga baya na'am baban ga dinin kai na'am sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad shine nake nufi ai a to an kuma kuna so sheku shiga ciki ran da na fara cewa mai gidana wani ya kira ni ne kan eh
yace wai bai taba jin wani malami ya fada haka dan ba ko dai bid'a ne shi kuma nace kai dai nace so shi ban ce maka mai gidan mu bai nace mai gida na in ka yadda shi ka shigo in ka shigo shin ce mai gidan mu Annabi Muhammad na'am tambaya na kan tarawi na'am ina cewa mai gidan tarawi eh na'am kana ga wai shi kade kai ciki gare mazhabin malakiya bai yiwa tashi kawai kawai tashi zaka yi wuturi tilo hakan ga la labuda an yusahibu ushafu alfa sho shaka ki mai shafai da wuturi in aka yi raka'a goma nan she ka fut albakacin jama'a ba malamin da ke bar sallar nan shi Allah ke karban addu'an shi ba akwai wa'anda yake suna cewa amin ka fice ne ko eh mi waka da cewa amina amina la arda bi wahidatin hatta udifa ilaiha alfa amina ana fahimta ko eh Allah ka amsa mana Allah ka amsa mana ban yadda da amin da ya she ina kara 1000 da soye shi in kana cewa ana addu'a in ba yana cewa me na cewa amin ba musan wanda Allah zai karbi addu'ar shi ba jama'a na fahimta ko to shi a ringa zuwa masallaci matanka take zuwa masallaci kaka hana ta matanka take zuwa masallaci tarawi kaka hana ta ina cikin sallan da yake malam ma sun ce babu lafi a bar ita ma ta zo saboda tana gida ba ta yi amma anta ya tayi ta wannan maganar ta ne shikenan she ga abin ganga Allah ya sa mu dace na'am wa alaikum assalam na'am ba cewa Allahumma shi kuma ce Allahu akbar sannan a sai a zuwa ni ma can shi ayi Allahumma hadina fi man hadain wa kulluhum min rasulillahi multamisun dukkan su suna zagayawa ne suna lekawa a cikin zaurin Annabi Muhammadu ne ana fahimta ko Allah sa mu dace na'am assalamu alaikum wa alaikum assalam sa'ad mutun da kani da tambaya to zakka wake tambaye mutun zakkan nan na'am na'am ina jin ka kai mutum ya kama eh koya bada 7 million nawa 700 ban gane ba kudin shi ya kama 700 million eh to amma shi na so ya cire 10 million wallahi mun fahimci ba ne sabu 7 million eh ya kamata ya sabu kudin shi buka eh Okay, she na so buy 10 million. Masha Allah, ayo ilu su ake bukata ai. Faman tatawa khairan huwa khairul la. Wanda yake ya kare alkhairin Allah zai kara mai alkhairi. Wannan shi wannan ba komai bane. Na'am. Allah ya sa mu. Wa alaikum assalam. Wala kaman bacin tarawih da mu ake. Eh. So sai mun ba kai shi koyi da wuce ba. Shi ka je gida. Ai sallan tarawih ko sallan dare masna masna ne biyu biyu ake yi mu nan ga muke yin 10 misra da na rayo 20 ake yi sannan aka wutri ya zama guda 3 saudiya 20 ake yi ko sannan aka 3 aka ra ana fahimta ko so shi in kai ma an ka te gida kana iya kai ma ka ringa dabkawa ana fahimta ko she dai in ka yi shafai da wuturi tare da jama'a cikin masallaci baka da dama kuma kai wuturi kuma ana fahimta ko la witrani fi laylatin wahida ba a yi wuturi biyu a cikin dare guda wuturi dai ake yi so shi in ka yi wuturi cikin masallaci in ka zo gida kai kai nafilfilin ka amma ba za ka yi wuturi ba kuma wanga shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am wa alaikum assalam ai shi na fadi makan nan ko 18 kake so she kai biyu biyu ake so ana yi ana fahimta ko salatul layl masna masna manzo Allah ce sallan dare biyu biyu ne ana fahimta ko amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da yake ya fi tabbata an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin 11 ne
kafin ce ne ko 11 manzon Allah nan she ga wanda ba su fahimtan wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam she suna cewa kaman wai aka yi abin da yake yafi 11 nan kaman an saba da sunnar manzon Allah 11 ga ba shi ga su yake yi ba kullun haka yake yi kullun rayuwar shi duka kullun haka yake yi kai kana jin shi Ramadan ya kai ko to shi kullun haka yake yi ana fahimta ko amma an Ramadan in ya kai da yake mu ba mu da karfin nan to akwai daman mu karaba wutan Allah wanga shine fahimta Imam Malik wanga shine fahimta Imam Abu Hanifa wanga shine fahimta Imam Shafi wanga shine fahimta Ahmad ibn Hanbal wanga shine fahimta salafus salih ai sallah dewa ana fahimta ko aiwa Allah ya samu dace now lokaci ya kai ai ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.